Me gida? Ina abokin naka ne ko ya? Wani abokin nawa? Ko ya tafi ba? Can na gudu shi da wallahi. Wanzami, ko aski ake masa? Ni za yi askin na gudu. Kaman yaya? Gudu ne. Sai da ya gama shafe mun kai na. Da sabulu ba. Sai ku ce wai ki hakuri mutane suke daukar sama kwaci. Shi wani ya fara aski sai ya yanki mutum sau 50. Sai ya yanki shi sau 50. Amma wallahi mai gida ka bin kunya. Yanda ka dauki kanka kai ga ka jan wuya ne ai in buhun wuka ne ya fado kanka 100 ba zai yanke maka kanka ba. Alƙwara. Au alƙwara. To alƙwara shi ma ai sai da ya nema samu kuma kai ma ka nema ka samu. To shi kuma sai mika kaina mahaukaci yan kansa 50. Ah! To yanzu ya za a yi? Kofar ina? Wannan zuwa ba ta kula. Wallahi mai gida na abun kunya ne. Ai ko ni mace wallahi talla aski dai za a yi mun ba zan gudu ba. Amma nan gudu haka ka taho da gudu. Ce miki sa 50. Kaman arar ce ta faɗo ni dididin. Sun za a yi.